Jama'a assalamu alaikum, barkanku da kasancewa tare da ni a daidai wannan lokaci, a inda za mu koyar da harshen Turanci cikin harshen Hausa. Kowane mutum kuma kowace al'umma na alfahari da harshenta na uwa. Da haka ne muka ga dacewar mu koyar da harshen Turanci cikin harshen Hausa. Sakamakon kasancewar da harshen Turanci ya zamanto harshe na ƙasarmu Najeriya gabaki ɗaya. Idan kuka duba, ƙasashe muhimmai waɗanda suka ci gaba a duniya sun ci gaba ne yayin da suke koyar da harshen uwa, suke koyar da dukkanin waɗansu ilimummuka cikin wannan harshe na uwa. Ko da a gida Najeriya, idan muka dawo muka dubi tsohon Prime Minister na Najeriya, Sir Abubakar Tafawa Balewa, za mu ga ya gwanince wajen iya yin magana a cikin mutane, wanda hatta cikin su Turawa ma ya yi fice, wanda ake take da Golden Voice. Ƙwararre ne kuma fasihi wajen yin rubutu cikin harshen Hausa. Da haka idan muka dawo misali ga gida Kanan Dabo, muka ɗauki marigayi Dr. Yusuf Maitamasile, ƙwararre ne wajen yin magana cikin harshen Turanci cikin bainar jama'a, kuma ƙwararre ne wajen yin magana cikin harshen Turanci. Wani ɗan labari da nake so a taƙaice a duk cikin gabatarwata da nake so na bayyana muku shine, akwai wata rana wani mutumi da ɗansa. Ɗan nasa yana zuwa makaranta tsawon lokaci, amma yana gaza fahimtar darasin da ake koyar da shi cikin harshen Turanci. Wata rana sai ya dawo gida domin ya yi aikin gida wanda aka fi sani da assignment. Ya dawo gida sai ya tambayi mahaifinsa wata kalmar Turanci domin ya gaya masa me take nufi, sai ya fassara mata. Sai ya gano ashe duk tsawon lokacin da ya ɗauka yana yin darasussuka baya fahimta, amma sakamakon fassara masa wannan kalmar ta Turanci zuwa harshen Hausa ta sa ya fahimta. Haka ne ta sa za mu gabatar da wannan koyar da harshen Turanci cikin harshen Hausa, harshenmu na uwa. A yau za mu yi magana akan abin da ake kira da Concord Agreement, wato wata fahimtar juna ce tsakanin mai aikata aiki da kuma shi kansa aikin, wato abin da aka fi sani da subject a Turanci, da kuma verb. Waɗannan abubuwa guda biyu a kansa za mu tattauna: fahimtar juna tsakanin subject mai aikata aiki da kuma verb wanda yake shine aikin gabaki ɗaya. Concord Agreement, fahimtar juna. To da haka a shi abin da ake kira da subject shine wanda yake aikata aiki. Za ta iya yiwuwa ya kasance suna ne ko kuma ya zamanto wakilin suna. Ma'ana zai iya kasancewa noun ne ko kuma pronoun. Misalin subject, wato wanda yake aikata aiki, misalin pronoun ɗinsa wato wakilin suna su ne misalansa kamar haka: he. Misali ne na wakilin suna kuma yana aikata aiki, kamar they. Shi ma misali ne nashi, kamar she da kuma you. Dukkaninsu waɗannan misalai ne na mai aikata aiki. Shi kuma verb yana da misalansa kamar haka, kamar go. Go shi ma misali ne na verb, kamar dance. Shi ma misali ne na verb, kamar live. Duka waɗannan misalai ne na verb gabaki ɗayansu. Da haka yanzu za mu ɗauki fahimtar juna tsakanin mai aikata aiki da shi kan nasa aikin, a inda za mu ba da misalinsa. Misali, idan ka ce yana tafiya makaranta, a Turanci za ka ce he goes to school. He goes to school. He goes to school. Ba za ka ce he go to school ba. Kuskure ne ka ce he go to school. Cancel. Ba daidai ba ne ba. Sai dai ka ce he goes to school. Because saboda he ɗin nan ita ce wadda take aikata aiki. Goes kuma shine aiki. To da haka cin da wannan ya kasance pronoun ne, kuma ya kasance subject, kuma ya kasance third person. Akwai abin da ake kira da first person, akwai abin da ake kira da second person, akwai abin da ake kira da third person. Abin da ake nufi da first person shine kamar misali I. I tana daga cikin first person, ma'ana ni da nake baka labari a matsayina na subject, sunana first person. Kai da nake ba labari sunanka second person, wato you.
Shi kuma wanda muke labarin gaba ɗaya ka cokam a kansa sunan shi third person, kamar misali he. To kasancewar he a matsayin third person wanda muke ba da labari a kansa yasa zai ɗauki wasalin es ya koma a matsayin plural, shi yasa sai dai mu ce he goes to school, amma ba za mu ce he go to school ba. Idan ka ce he go to school, definitely is wrong, ba daidai bane ba. Haka zalika idan muka ɗauka a misalance a cikin harshen namu na cikin shi wannan harshe na turanci, misali kamar yanzu in ce I have, to wannan shi ne daidai. Ba zan ce I has, wannan kuskure ce, domin wannan shi ne abin da ake kira da first person, kuma shi wannan yana daga cikin plural ne, ba yana daga cikin singular ba. Da haka wannan sau da yawa yana rikirkita ɗalibai gabaki ɗaya su kasa tantance me plural me singular a cikin tsakanin concord agreement, wato fahimtar juna tsakanin mai gabatar da aiki da shi kan nasa aikin. Wato a wannan lokaci nake so in dakata, sai ku dakace mu a wani darasin namu na gaba. Insha Allah za ku ga mu ɗauke da wani abu mai matuƙar muhimmanci da zai ƙayatar da ku, ya fahimtar da ku a cikin wannan harshe na mai albarka, harshen Hausa tare da kuma harshen Turanci. Bisa, babu kula.